السلام عليكم.
السلام عليكم. السلام عليكم ماما. Kaina ne yake da wannan ciwo. Na riga na sani wallahi ba kanka ne yake ciwo ba. Kana da matsalar ne ka fito ka gaya min kawai. Mu gaya min damuwar kan ba za ka gaya ba. Wato kan ka magana ne daure ne wallahi. Abin gaba ɗaya shi ne ke daga wannan tare. Saboda tunda mahaifin ya ce ai kokarin a tura manya saboda a san matsayar magana. To kuma na zo na same ki na ce ka kai je amma kuma bai samu ya je ba. Ciye kuma sanyi ai malam yaji ka san shi malam sanin baya nan ne ya zo ya gaya min yace yaje baya nan yace insha Allah da ya dawo zai ci mun Allah da Allah ka sa wuce ka kai hakuri kuma je dan kama maka kan ai na ji sauki kai dama na sani wallahi na sani yar uwa ta ce dan ba zan ce kishiya ba yar uwa ta ce ta burgita ka na san akwai damuwa to shikenan ni bari mu shiga ciki kai shikenan na ga ni ka za a yi wanki Kaka Kaka na'am malam to kaka yau da kullun dai sai Allah yau kuma hannunki yayi batar kai gishiri yayi yawa wallahi akuyan nan ne malam tunda aka shigo da akuyan nan kuka take kuka take dauke min hankali to lokacin zan zuba kuma ga hannuna sai ya zarce kai hakuri bai kin sa akuyan nan kuma ta saba ki Akan. Ni kuma malamin tunda malam Sani ga kun fadin shi kuwa. A'a, na same ba. Lafiya? Ito, lafiya ke nan Ce nake damun ka ne. Shi ya mutu da kije ka samu mahaifin yarinyar nan. Ku tattauna a san tun aka kai. Ku kira mu shi ma. Ko kuma dai amma ku shi ne ka ce zan je in samu malam Sani. Ku gama komai. Kai ta bu nono fa ni. Allah ji daɗi. Laure laure ta Laure dan Allah amince ki aure ni ba mai kudi ne ba kuma ba mai sarauta ba sannan ba mulki ba ni dan talakawa ne